so na amana, so na amana. Idan dai so kike ki gane manufata da kauna sai ki zo ki amsa mini kinji. Idan dai so kake ka gane manufata da kauna na taho na amsa maka kaji. Da rarrashi so yake shirin farawa, kalami nai so a zuci don furtowa. Bukata ta ni kiyo shirin amsawa, da kin amsa dole ne na yo darawa. Mai nazari a fuska zai ganewa. So fa mu taka ni da kai mun zama to daya, ga wasu za ka gan su can ba su da tarbiya. Mai haƙuri a duniya zai iya juriya, wanda ya so ya gan kashi zai rike tarbiya, wanda ya so ya ja da kai ba shi da gaskiya. Kai haƙuri mai zamani kan rike gaskiya. Mai nazari da zuciya ba shi wuyar zama, zan buga tambari a so karki gardama. Mai na gani a so na ce ban da farar zuma, so da ya sake zuciya gefe na lallama. Zan daɗa yin yabanki ai ba wani tantama, ya ki taho ki zo mu je karki turjiya. Idan dai so kake ka gane manufata da kauna na taho na amsa maka kaji. Idan dai so kike ki gane manufata da kauna sai ki zo ki amsa mini kinji. Mai fakaci a so na ce zan maka tambaya, mai tafiya da joya ai ba shi da gaskiya. Wanda ya shuka kai ruba a mai tankiya, wanda ka ba shi kai rito zai yau dariya. Kai fa na ba wa so rike kai yau juriya. Da abokanmu muke gane masoyanmu, wasu na can suna so su ga ƙarshenmu. Mu muna nan fa muna ba su kulawarmu, da hakan ne ko muke gane magautanmu. Mu kasance a hakan kar su ji kukanmu. Ai da tunanin wasu ke samun dace, wasu na can wasu na so su tirance, wani na nan yana so ya yi ƙwace, muna nan muna so mu yi dace. Yan isa safiya mai wake. Idan dai so kike ki gane manufata da kauna sai ki zo ki amsa mini kinji. Idan dai so kake ka gane manufata da kauna na taho na amsa maka kaji.